gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Rabbi mamallakin da ba shi da ɗa ko iya, bai da uwa uba da mata ko kishiya, bai da mataimaki a mulki bai gajiya, baya shawara da kowa mai hikima. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Tsira rabbana agun ɗaha bajali, almukutar shugaba sarki adali, mai kyawun jiki da fuska mai tozali, sarkin anbiya shi ke da musu ragama. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Mata alihi sahabbai a saka da su, sun yi abin yabo yaƙi duk an je da su. Abubakari da Usman Umar gai da su, sai gwarzo Ali an gogun Fadima. Hada auliya tun da suna san shugaba, Shakti Jani ni ba zan bar ku ba, gausin zamani barhama ku na saka gaba, tilas ne na sako baitin ɗan Fadima. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Malam Istiya kun kana zo ne kas da kai, abban Zainaba da Murjana gai da kai, sai shaga Mustapha kai ma na sanya da kai, wiman lamuni a begen ɗan Fadima. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Gausul shu'ara Rabi'u ta gaba shugaba, ko yaushe da kai muke koyi shugaba. Daktan zuciya Sharif angon Zainaba, gaida jini Imam Ali mujin Fadima. Rabi'u Usman uban ɗakin madihi, mai bege irin na barhama alkaulahi, wannan zamani Sharif ba wani madihi, da za a gwada da kai a bege kai ne sama. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Mun yi rashin gwani a bege ɗan Aisha, daktan zuciya ya wanke ta tafar asha, mai bege ga shugaba angon Aisha, dole na gaida kai Sidi Sharif ɗan Fadima. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Shi ne shugaba amma baya gwadin isa, duk wani madihi da ka zo zai durkusa, ya samu tabarraki abun kaya ɗan warwasa, abban walidi da nura uban Fadima. Wanda ya ja da kai Sharif ya kai ɗan tsiya, duɗan arziki shi zai kanka ya sunkuya, na riki san kaɗan tsatsan Fadima Sidiya, ko a halin kama Sharif sai na girmama. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Sannan abin yabo madafa kun shu'ara, Rabi'u mai gida Sharif ɗan Alhaidara, mai bege ga shugaba mai kogin Hira, kai man tallafi a bege dan Fadima. Ja gaba shugaba ɗan Sharif Usman Gwani,
gun sharif jinin kairul anbiya, ta gaba mai zuma da salka da tsumagiya, baitocinka yau nake so zan bibiya, ba ilimi garan sanan bani da hikima. Yabo a yau Rabi'u fadawanka ne, yi matan bari a baitoci dole ne, kai ne shugaba mu 'yan bumsawunka ne, ba ma da kai maulana mun sallama. Ta gaba shugaba ɗan Sharifu Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Gwarzon sha'iri kamar kai ban gan shi ba, ko da ma akwai na rantse ban san shi ba, ni mai da'ira Sharif kai na saka gaba, ƙara kula da ni Sharif domin Fadima. Ta gaba shugaba ɗan Sharifu Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Wannan zamani mai da kamar ka akwai wuya, sarki adali da baya san zuciya, kowa zai yi yanda kai baya shan wuya, mai fara'a da kyan hali kan Fadima. Ya maula ya Sharif sufi a rufi, banda gwani ya kai Rabi'u kai man tallafi, nai kamun kafa da kai kai man liddufi, baitocin yabo na yi madan Fadima. Ta gaba shugaba ɗan Sharifu Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Tsagon Aisha tsatsogun su Imam Ali, mai kyawun shiga baban Fatuha akili, kai ne shugaba a gumbegen munzali, ba mata da kai Rabi'u jikan Fadima. Ta gaba shugaba ɗan Sharifu Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Ta gaba Sidi mai Sharif Salan Jos Gwani, mai mukutar mai yari madaɗan masani, alƙiblar turaki mai dogon zamani, sai Barhama Gwamba mai waƙar Fadima. Rabbi ka tallafa wa ɗan Musa Madihi, mulki kai ka bai wa ɗan Musa Madihi, ba shi tawakkali ya gaji Sharif Madihi, domin shugaba ɗahe abban Fadima. Ta gaba shugaba ɗan Sharifu Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Naka Usaini ne Sharif nan zan dakata, Sidi ka tausaya ta na so in ambata, in ta kwarara baitika kar in dakata, ai mandan isar binta mukarrama. Ta gaba shugaba ɗan Sharifu Usman Gwani, har yau baya kai Rabi'u jikan Fadima. Rabbi ka kara yau salati ga abin yabo, zababban ka wanda so nai sai mai rabo, sa ali sahabu masu yawan rabo, sa hada auliya masoya gun Fadima. Alhamdulillah, kun saurari wannan kasida daga ni na Husaini Halilu, wanda ku sani da mai da'ira Jirga. Sai wanda ya dauki nauyin kawo muku wannan kasida shine Rabi'u na ma'aiki Jirga. Allah ubangiji ya saka masa da alkhairi. Domin neman karin bayani sai ku tuntube mu a lambar waya kamar haka 09063132531 ko kuma 09013038637. Allah ya bar mu da kaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta gaba shugaba ɗan